Masu kallon mu assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na mai albarka. Mai suna Hussakin ma'ana wa ke magana. Yau muna tare da babban baƙonmu mai suna Muhammad Bashir Bazin. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Barka da warhaka. Muhammad Bashir Bazin yau kai ne baƙonmu na farko cikin wannan shiri namu da muka fara mai suna Hussakin ma'ana wa ke magana. Muhammad Bashir da me ka zo mana muna tsammanin abubuwa da dama daga ɓangaren ka siyasance a kasuwance da ma kuma kai kanka a rayuwa. Da farko zan fara maka tambaya waye Muhammad Bashir Bazin? Okay. Muhammad Bashir Bazin dai wani matashi ne cikakken ɗan jihar Yobe mazaunin birnin Damaturu wadda ya yi karatun shi duka a nan cikin Damaturu wadda har ya gama a nan jami'a mallakin jihar Yobe kuma ya yi hidima ta ƙasa a Taraba State Jalingo Local Government. So, Wato na mace kamar ka yi gama jami'a. tabbas Me ka karanta? na karanta geography. Bazin menene Bazin? Sunanka ne ko kuma dai a'a? Bazin sunana ne, acronyms ne aka hada ya bada wannan Bazin. Bazin ya samu ne a hulɗa guda biyu. Zen akwai wata irin nani da muka yi a Islamiyya, akwai wani Islamiyya ana ce masa attaqwa ta hafizul Qur'an a nan Damaturu. Na yi attaqwa. So wannan nani namu din matar shi Arab ce. So tana ce mun Zen. Zen da Larabci mai kyau. So wannan dattijo tana ce mun mai kyau in na zo. Sabida tana ce maka mai kyau. a nan Zen ya fara samuwa. To amma ni ma ban zo na haɗa shi ya zama ba Zen ba kuma sai da na zo zan aure mata Zainab. Sai na tuna cewa ga fa Zen na kaka ga kuma mata na Zainab Zen Bashir and Zen. That is sai ne zo ya kwanati ya bada wannan ba Zen. Masha Allah. Wato dai Zainab ta zo ta daidai kan gaba. Yes. Lokacin da ake bukata. Yes. So masha Allah. Kafin na tambaye ka ce ma ka ta zuba da mata. Ina da mata, ina da yara guda biyu. Masha Allah. Faruk da Abdurrahman. Nakan ganin post ɗinka a social media a kamar da a dangance da siyasa. Kana wani jam'iyya ce kai? Ni mutum ne wanda ba ni da jam'iyya. Me nake nufi da ba ni da jam'iyya ban taɓa rajista da kowace jam'iyya ba Kawai kai mutum. a duniya. Amma ina da political view. Ma'ana akwai jam'iyyar da na fi gamsuwa da ita akan wancan kaza. Kuma ni mutum nake yi. Ba mai gidanka a siyasance mutum ɗaya da za ka iya kiran su yau mai gidanka ne a siyasance ko ma a wani jam'iyya yake. Ni ba ni da mai gida a siyasa amma ina da mai gida a rayuwa wadda idan muka zauna hulɗa ta rayuwa har siyasa yana koyar da ni kuma ba mutumin jihar Yobe ba ne mutumin Kano ne. Ya sunan shi? Sunansa yana da girma. Ya sunan shi? Yana da girma. Ban iya faɗi. To, wasu galafin jin Muhammad Bashir ba zai ce ba zai iya faɗa sunan wannan mai gidan nashi ba. Ni kuma in akwai wanda ya san wannan mai gidan nashi akwai kyautan da na zan ba personal da ni zan ɗauka an bada idan ka san mai gidan shi kawai ka faɗa mai ko a comment section ko da private ne. Muhammad Bashir wani kasuwanci kake yi? Ni ina kasuwanci na harkar sai da textile kuma ina harka ta ɗinki. A nan cikin garin Damaturu? A nan cikin garin Damaturu. Textile ka fi yi ko kuma ɗinki kake yi? Gaskiya na fi yin ɗinki saboda da ɗinki aka fi sani. A ɗinki wanda har yau abin ya ɗan girgiza. Gaskiyar magana ni ba ni da wata takamaiman ƙalubale a harka ta ɗinki. Gaskiyar magana kenan. Wani wanda yake da mata ko na maza ko duk ke gaskiya na mata nake. An ce harka da mata musamman ɗan mata yana da wuyan sha'anin lokaci. Based on waye kai. Ka san Bature ya ce the way you dress the way you are dressed. Kana da mata. Kuma mata suna zuwa wurin ka. Yaya relation na ku matan ka takan yawan ma tambayi ko wani abu kan haka a dangane da ai already ta riga da ta san wa take aure. Ka san dama aka ce marry a comrade at your own risk. Marry comrade if you live comrade on your own. Yes. Mun dawo line textile. Shago ne da kai ko kuma dai kana tare da da ina yin shi ne a shagona
ina ɗinkin kuma ina wannan harka ta textile, ina zuwa Aba na siyo kayayyaki na zo na sayar. Saboda in na zo da kaya mutane yawanci friends ne da sauran shi sun sani kawai after 3 weeks nake zuwa Aba, kawai na je na dawo already sun sani za su zo su zaɓa a ɗauka. Kai dai ka san kasuwancin garin na end of the month sai a sama kuɗin ka and the rest. Zaɓe na ƙara tuwa. Akwai wani abu da kai ɗan siyasa ne za ka ɗan faɗa mana wanda kana gani a gaba zai iya amfanin matasanmu, ko kuma wannan abin da muka yi zai iya kawo mana matsala a siyasance ko kuma a rayuwar mu. To zan yi ɗauraya gaba ɗaya a harka ta siyasa, particularly ta jihar Yobe. Matasanmu a jihar Yobe ana yin hulɗa ta siyasa, amma yanzu kamar ni da nake da nawa ra'ayi na karan kaina, sai mutum ka kalle yana ganin cewa ni kamar wata matsala ce a tattare da su, ko kuma a hulɗa ta rayuwa ma yana ganin wane fa idan na yi ta'ammuli da shi zai iya zama min matsala saboda ni ina tare da gwamnati shi kuma bai tare da gwamnati, wadda haka ɗin ƙauyanci ne, baya ɗaya daga cikin hulɗa ta siyasa. Ni da kai menene ya haɗa mu da kai? That's abin da ya kamata ka rike. Idan ni da kai makaranta ne ya haɗa mu, to siyasa bai kamata ya raba mu ba. Idan ni da kai hulɗa ta kasuwa ce ta haɗa mu, siyasa bai kamata ta raba mu ba. Ni na yadda siyasa wata aba ce wadda ni ina da nawa ra'ayin, kai kana da naka ra'ayin. Wannan ita ce siyasa. Ba wai siyasa ina yi don wane ko kuma ni wane ne yake controlling na ya ce mun in zaɓi wane in bar wane, baya cikin siyasa. Siyasa ne abin da na yarda da shi shine kai ka yi abu daban, ni da kai Hassan da Usaini kai ka ce wane kake yi, ni in ce wane nake yi. Ka tambaye ni me reasons ina da yasa nake yin wane. Ba wai ni abin da kullum nake gaya matasan mu, kada mu yi siyasa blindly kawai mu ai 'yan gwamnati ne. Ku 'yan gwamnati shikenan kawai, in gwamnati ta yi right ma right ne, in ta yi wrong ma wrong right ne kawai. So wannan ba daidai ba ne. Ni abin da kullum nake gani kuma nake nuna ma matasan mu shine, idan ya zamana duka muka zamana sojan baka na gwamnati, gwamnatin koda tana kuskure ba za ta fahimci inda take da matsala ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mu muka tsaya a matsayar mu, kuma ni mutum ne wanda na yarda duk abin da na samu ga rayuwa Allah ya rubuta. So shi yasa ba wani wanda nake ma bambadanci kaf jihar Yobe, babu shi. In akwai shi na kalubalance shi. Ba ni da mai gida a siyasar jihar Yobe, amma ina da mai gida a rayuwa, wadda idan muka zo hulɗa ta rayuwa har siyasar tana shiga ciki, har abin da biyan siyasar tana shiga ciki. Yana nashi hulɗoɗin. Kuma wannan ideology na rashin political party din ma duka a wajen shi na ɗauka. Ba shi da jam'iyya. Baka isa ba. To, Hazin, wa kake tsammani ko kuma wa ka fi so wanda zai fito a takarar shugaban ƙasa? Gaskiyar magana, takara ta shugaban ƙasa ina buƙatar wadda zai jikan al'umma. Menene jika? Ya tausaya musu. Wannan siyasar da muke kai demokaradiyya muke. Demokaradiyya wata aba ce wadda ana duba me al'umma ke so, me ba su so. Kuma siyasa ce ta tausayawa da walwala ma al'umma. Duk wani wanda zai kuntata ma al'umma ban tare da shi. Ina tare da wanda zai sauƙaƙa ma mutane rayuwa. A yi rayuwa cikin daɗi, cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, cikin tsaro, cikin kwanciyar hankali da walwala. Shi ne ni wannan mutumin shi nake so. Amin ya Allah. Ina da tambaya guda biyu. Bayan na ma tambaya. Baka faɗa mun. Wannan biyun kuma. Bari suka faɗa. To ba da Allah sa ina da answer. Wani abu ne aka maka a rayuwarka wanda har yau abin nan yana kana sa kana jin daɗi ba za ka manta da shi tun da kan abin da aka min a rayuwata, aka min ko kuma abin da na samu ko kuma kawai abin da tambayar biyu ce. Wacce abu ne aka maka wanda bai burge ka ko kuma ka ji daɗi ko ka samu wanda kana jin daɗi har gobe kana alfahari, sannan wani abu ne kuma wanda ya gane ka ɓata maka da har gobe in ka tuna ba ka san ka tuna. Okay, abin da ya fi mun daɗi a rayuwa ko na ji daɗi, akwai wata baiwar Allah, yarinya ce karama wadda ba ta wuce shekara 22 ba a duniya. Yau na ya aure getting to 4 years. An ka cire wannan shekarun, kaga shekarunta bai wuce 18-19 ba. Lokacin da zan yi aure
na je gidana ina gyara, ta kira ni da yamma, kana shago? Na ce mata bana shago. Sai ta ce mun idan ka zo ka shago ka sanar da ni, ko kuma in ka tashi in kuma kana close to gida Allah ka biya mu. Sai na ce mata to ba damu zan zo ne. Sai na je ni gidansu, magariba ya same ni, na je gidansu na yi alwala, na yi roshin, na je na yi masalla, na dawo. Da na dawo yarinyar nan sai ta ɗauki kuɗi ta bani da sunan ta bani gudunmawa a harka ta aure na, wanda ban taɓa expecting ba, saboda shekarunta ina tunanin bai ma kai ta san cewa ya kamata ta yi wa mutum irin wannan abun ba, kuma ta ban kuɗin da a shekarunta ban ma expecting a same shi ba. Ko shekaran jiya ko jiya I think so na yi magana akan irin wannan abin da wannan yarinya ta mu, unguwarmu ba ɗaya ba, kuma hulɗa ce ta sana'a ta haɗa ni da ita. Wannan abin har gaban gobe ina jin daɗin shi, sakamakon ban expecting. Akwai gudunmawa da na samu masu girma ya ninnin kanata, amma natan ya mun daɗi matuƙa. Ni abin da yake ɓata min rai ga rayuwata babu kamar disappointment. Abin da ya faru da kai wanda kana tuna ɓacin rai, in ka tuna shi ya faru da kai ne, an baka ji daɗi ba, an maka abin baka ji daɗi ba. Ok, abin da wani ɗan adam ya mun ban ji daɗi ba kenan. Akwai shi. Akwai wani bawan Allah ɗan Kwara State ne, mama ɗan nan ba. Shi ne wanda ya mun abin da ya ɓata min rai fiye da duk yadda kake zato, wadda ko sunan shi aka kira ina jin haushin abin. Mutum ɗayan nan ne duk duniya. Amin ya rabbal alamin. Muhammad Bashir Bazin. Kwayar da ala mun gode. Za mu zo a ƙarshen wannan shiri namu na yau. Masu kallon mu za mu dakata daga nan sai kuma lokacin da Allah ya sake ko mako na gaba idan Allah ya kai mu. Wannan shi ne baƙonmu ne, Comrade Muhammad Bashir Bazin, wanda yake shi baya shi da mai gida a siyasance, amma iya da mai gida wanda yakan taimaka masa a shawara ta ɓangaren siyasa. Sannan akwai mai gidansa da ba zai faɗa sunan shi ba da nan cikin garin Kano. Kada ku manta Bazir ya yi karatun jami'a da University na cikin garin Damaturu, haka ne? Tabbas. Sannan ya karanci geography. Tabbas. Bazir, muna godiya ƙwarai da aniya. To assalamu alaikum. Thank you. Thank you for attending. Thank you.